wa ma huwa alal gaibi wa ma huwa bi qawli sha'ir وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون. to abinda malamai suka ce cewa da Allah yayi innahu la qawlu rasulin karim kar ka samu iskali cewa to ai alqur'ani maganan Allah ne, amma gashi anan Allah ya ce alqur'ani maganan mala'ika jibril. Yadda al'amarin yake shine Allah shi ya aiki mala'ika jibril da alqur'ani, shi ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alqur'ani. Jama'a mun fahimta? Idan ka ce maganar Allah ce, dama maganar Allah ce. Idan ka ce maganar mala'ika jibril ko maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, maganar su ne. Me yasa? Saboda Allah ne ya ce su gaya mana. Jama'a mun fahimta? Idan wani ya sa ka aiki, to ɗaya ne a ce kana aikin ko a ce yana aikin. Yanzu ai mutuwa kashe mutane, Allah da kansa ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada 'alayha al-maut wa yursilu al-ukhra Allah ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. Allah shi yake karɓar rai duk lokacin da kwananta ya kare. Kaga a wannan ayan Allah ya ce shi yake karɓar rayukan bayi in kwanansu ya kare. A wani waje kuma sai ya ce kul ya tawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum Allah ya ce kul ya tawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum. Allah ya ce ka ce musu mala'ikan mutuwa da aka wakilta ya dinga karɓar ranku, Allah ya ce shi yake karɓar ranku in kwanakin ku ya kare. Jama'a mun fahimta? Kaga wannan aya Allah ya ce shi yake karɓar rai, wannan aya Allah ya ce mala'ikan mutuwa shi yake karɓar rai. Me yasa aka ce Allah shi yake karɓar rai? Saboda shi yace a karɓa. Shi ya karɓa ko ba shi ya karɓa ba? Idan kuma aka ce mala'ikan mutuwa ya cire ran wani, shi ya cire ko ba shi ya cire ba? To duk wanda ya sa wani abu, to daidai ne. In ka ce shi wanda ya san shi yayi, in ka ce wanda yayi mubasharan aikin shi ya aikata shi yayi, nan ma shi baka yi laifi ba a yaren addini. Jama'a mun fahimta?